Faiza, ni zan zo in wuce. Kina ji? In kin gama girkin sai ki aiko min da shi office. Eh, tunda kin gani yanzu ke saki sai ya min yawa. Yawwa, da Allah ki same ni office ki aiko yaro yaro ko kuma ke ki kawo office din. Okay, to ba damuwa, ba damuwa. Ba damuwa. Okay, okay. Bari in je yana da wato. Yawwa. Oba, oba. Da wai babbar riga ma kake din kawai kenan wannan a kamfanin ko yayi wannan eh wannan wannan ai fata sa fata sa da ila eh wannan ba na an sawa an sawa wannan fatan zaki ne a wannan da musa da ai yo foto kina da zuwa miji Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kina ina? Hai. Anya ma ni ran fita aikin nan. Nayi mantuwa. Ai gun ma kuma kuma office din ma ban je ba. Ga ina idan. Me gida me da wala. Hai. Ai ni da girma zan fita aikin nan ma. Hai. Oh my god. Kin ga abin da na manta shi nan. To tashi ka tafi. Ai ina tare ma kaman aikin nan ma na fasa tunda time ya wuce. To amma ka ce ba wa ce maka aiki. Wai wa nake ofisa haka ne? Kai, ina mutu ofis ne. Dai rai kuma yaje ka. Bari shiga aiki da fa. Dariya, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ina mutu ofis ne. Oje su. Me gida kusa ni. Kai ya.